Masu sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shafin daga jaruman Kannywood. Shafin da ya saba kawo muku tattaunawa da jaruman fina-finai, marubuta, masu shirye-shiri, masu bada umarni har ma da mawaka. A wannan makon shirin namu yayo babban kamu. Mai sauraro zai so ya ji da wa muke tare. Assalamu alaikum. Sunana Aishat A. Musa, wanda aka fi sani da Golden Goose. Don industry, idan ba Golden Goose ɗin ka faɗa ba za a sanna ba gaskiya. Mai sauraro zai iya cewa Aishatu Golden Goose, to wannan wace ce bai gane ba. Shin za mu so ki sanar da mai sauraro wani fim wanda idan kika faɗi wannan fim ɗin nan kika ce wadda ta fito a jihar ma kaza, to zai ce tabbas na gane wannan ita ce Aisha. Sai in ci maka daɗin kowa. Sabon salo, wasa, farin girki, tani. Aisha, mai sauraro sai ji cikakken tarihin rayuwa amma a takaice. Ni da babana dan Adamawa ne, Numan, wata a Kano ta kai. To amma ni an haife na Saudiya, babana koma Maiduguri da zama. Mun tashi a Maiduguri. An dade ni daga Saudiya tun ina shekara 4. A Maiduguri ne karatu, na yi ma'ahad, firamare, ne Sanawiyat Sheikh Ahmad Abdulfati, secondary school kenan. 2007 na gama secondary school na zo Kano. To daga nan iya karatun ya tsaya ko kuma an dora daga nan? Ana kan ci gaba yanzu insha Allah. Bayan na ce ita masana'antar Kano tana da bangarori da dama, kamar da na lissafa akwai masu bada umarni, akwai masu shirye-shiri da masu rubutu da sauransu. Ke a wani bangare kike a cikin masana'antar Kannywood? Ni dai a masana'antar Kannywood jaruma ce. Menene ya hankalinki kika ce ba ki shiga wannan masana'anta ta Kannywood ke ma ki ba da taki gudunmawar? Ni da farkon shiga na industry gaskiya ba fim na zoyi ba gaskiya. Waka na zoyi inda na samu wannan sunan kenan Golden Goose, sunan studio mu. Magabatan na wani industry din suka mu wannan sha'awar na fara fim. Akalla kin kai kamar shekara nawa a wannan masana'anta? Tun 2007 da nake industry. Kaga na shekara 11 zuwa 12 kenan. To a yawan wannan tarin shekaru da kika yi a wannan masana'anta, a bangaren fina-finai da kika yi, za ki iya tuna adadin fina-finan da kika fito a cikinsu? Wala ba zan iya tuna ba gaskiya, dai an yi fina-finai dai alhamdulillah an ba da gudunmawa, amma dai gaskiya ba zan iya tuna ba. To wani fim ne ba za ki taɓa mantawa da shi ba a cikin fina-finan da kika yi, musamman saboda wani saƙo da wannan fim ɗin yake ɗauke da shi? Fim ɗina na farko, don gaskiya lokacin ban da wayo, sunan fim ɗin 'yanci na. To shi wannan fim na 'yanci na wani saƙo ne ya isar wanda ba za ki taɓa manta da shi ba? An yi shi ne akan irin yar aiki, an kawo yar aiki gida, karshe kuma mai gida ko yaron gida, irin dai problem da muke samu a society dinmu. An kawo yarinya aiki, yaron gida ya lalata ko mai gida. To kaga irin wannan sako ne na kar a ci gaba da yin wannan abu, a daina kai yara kuma babban ce a kai ta aiki makaranta ko gidan miji shine ya kamance ta gaskiya, musamman ma kananan yara. Dan ba zan manta ba, akwai wani abu da ya faru, yarinya ce karama aka kawo ta irin gidan aikin nan, aka zo ita mai aikin ta dinga dukanta da sauransu, karshe ta fito ta gararan ba aka dauko ta da sauransu, karshe ba ta san ina ta je gidan iyayenta ba. Thank you. Kaga za ta je ni da gararan ba, wani dauke ta ko ta dauke ta layin da ya dawa ta shiga ta hau, kaga ai abun bai yi ba gaskiya. Akwai wani fim wanda kika fito a cikinsa mai dogon zango mai suna A Duniya. Mai sauraro zai so ji me ta hankalinki kika fito a wannan rol din da kika fito? Wani fim din da gaskiya ne yana ne, duk abin da ya ce ne shi zan yi, ba faɗa mu aka yi ga abin da zaki ko wani abu kawai. Dole kowane rawa ya ba in taka ita zan taka. Magana da muka yi kai a baya kaga maganar ta dawo. Matsina na wadda nake da gida an ban yarinya yar aiki, zan da keta, zan kulle ta a gida, zan yin azaba kala-kala. Ba zan hana ta abinci ba, amma ba azabar da ba za ta karba a wajena ba. Haka yanzu wani yare in ta fita ta tafi wani wajen, irin labarin da ka bada haka ya faɗa kowane hannu, kuma yarinya ce karama. To duk dai sakon da ake so a nuna al'umma illa yin haka, kuma na fata yan uwanmu, yayinmu, iyayenmu za su ɗauki wannan darasin dan Allah a daina kai yarinyar da bata wuce shekara 7-8, don wallahi wani yarin ba ta wuce shekara 8 ba nake jin, a ce ɗauki wani yari an kai ta aiki wanda bata wuce ba ta cije ki tsari ya ci kwanta ki bacci ba. To masararo kada dai ku sha'afa cikin shafin daga jaruman Kannywood, inda muke tattaunawa da shahararriyar jaruman nan Aisha Golden. Kafin tattaunawar tamu ta dora, bari mu shakata da
wannan waka. Wigo ki ganni ba gane ba, juyo ki ganni ba gane ba. In na tashi bacci muryanki shine karin kumallo na, ba na aikin komai ganin ki shine abinci na, ko a aljanna ki za ki zama zafina, mata huril ini su za su zo a bayana, ke kwasarauniya ce ki za ki zo a damana, ke kwasarauniya ce ki za ki zo a damana. Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki, ran da zana ganka na daina raki, zo taho gare ni ka sani barin tunani, ka san mata da rauni da wuri ka agaje ni, ka san ganinka shi ne cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi. To madalla barkanmu da dawowa. Kin san ko me kake a rayuwa, akwai bangarori guda biyu da mutum yake takawa, akwai nasarori akwai kalubale a harkar fim. Waɗanne irin nasarori zaki ce sanadiyar fim kin same su ba za ki taɓa manta da su? har gobe ina kan samu, alhamdulillah. Nasarori na same su ban san adadi ba, like lokacin da nake a industry nake kan samun su har gobe. So da iyayena nake industry wanda ko ina zan shi wallahi ban taba taka daga nan zuwa bil ban kira mahaifiyata na ce mata na je waje kaza ba, ban taba yi ba. To wannan nasarorin gaskiya na same su ne ta dalilinta, to kuma har gobe ina samu, alhamdulillah. Dangane da kalubale fa kin san duk abin da aka ce akwai nasara to yana dangane da kalubale. Wannan ya kalubale kuma aka fuskanta a ita harkar kalubale dole ne sai an same shi. haka ne. Ka hau mota daga nan zuwa Kaduna wallahi ka samu kalubale tare da fasinjoji. To dole ne rayuwa tun ba ka da wayo, tun ban da wayo inki industry har yanzu na girma. So Allah to kafin tun baka san me kalubalen ba za ka san me kalubalen. Kuma da yardar Allah da taimakon iyaye ana ta addu'a Allah ya ce maka, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye komai ka zo kuma ka samu abin da kake so ka samu. A ƙarshe wannan shawarwari zaki ba wa su abokan sana'ar taki, ma'ana jarumai kenan, musamman ma mata? Ni haƙuri. To duk wani problem da muke fuskanta a rayuwar mu mata fiwa ba kamar namiji ba. Shegiya, karuba, iska, irin dai maganganun nan dai a unguwanku ko a family ɗinku, amma kin san ki fito sana'a zuciyanki ɗaya. Kar ki tunanin wannan ya zagi na, inda kika fito ɗin nan kai shi ɗaya, yayin suna miki addu'a je ki bijayi annabi Muhammad sai kin tadda abin da kika zo nima. In dai sana'a kika fito kai tsaye to wani zagin wallahi ba zai tasiri akan ki ba, sai kin cimma wannan burin naki insha Allah. Kuma shawara ta biyu, mu daina kallon na gaba da mu mata, musamman na industry din, mu daina kallon na gaba da mu daga kallon na ƙasa da mu, wallahi sai mu zauna lafiya. Dan biki kalli ƙasan ba kika kalli saman to akwai kalubale kala kala wanda ma tunanin sa a rayuwarki ba. Amma kina kallon na ƙasa da ke, yau kin fita kin yi aiki wajen 5, da wata nan bata aiki 2 ba ma, ko ɗaya ma tana so ta yi, Allah ya ba ta iko ba, wata karcin ta yi guda 15. kar ki kalli wannan 15 in kalli wanda bata samu din ba, sai ki wa Allah godiya, sai ki ga wallahi kafin ki gane me wallahi ba 10 ba har fiye da wannan maki. Kuma mu dage da addu'a, mu ci gaba da wa iyayen mu biyayya. Akwai su ma waɗanda